أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. يوم سكالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى سادوا أولنا اللوكتي إن شاء الله تعالى أينزو من تفدى وندداد البشر duk da yake na san da yawa daga cikin ku kafin ma in gabatar da wannan albashir sun riga sun ji ko sun karanta. Rundunar 'yan sandan jihar Kano sun damƙe Abdul Jabbar dan gidan Nasiru Kabara bayan ta taɓarza da aka yi tsakaninsa da gaggan wasu malamai daga cikin malaman jihar Kano. Hakan ya biyo bayan abubuwa kamar haka. Na ɗaya, gayyatar da rundunar 'yan sandan jihar Kano suka yi wa Abdul Jabbar ɗin akan ya je ya kai kansa gare su bisa wasu ƙorafe-ƙorafe da suke ta samu ana kai musu. Daga cikin waɗanda suka kai ƙorafe-ƙorafen akwai Sheikh Abdullah Saleh Pakistan, shugaban ƙungiyar Izala na jihar Kano, wanda ya fuskanci barazana daga Abdul Jabbar. Idan ba ku manta ba a baya, Abdul Jabbar ya sha ɗurawa Abdullah Saleh Pakistan a shari'a. Daga ciki akwai shahararren odiyon nan inda Abdul Jabbar yake cewa Abdullah Saleh Pakistan ka ji kunya har sau uku, sannan daga ƙarshe ya ɗuɗɗura masa a shari'a da kuma barazana da yawa rayuwarsa ma, wanda hakan ce ta sa shugaban ya je kai ƙararsa wajen jami'an tsaron 'yan sandan jihar Kano. Na biyu, gwamnatin Kano ta ci alwashin cewa sai ta gurfanar da Abdul Jabbar a gaban kotu. Hakan ya biyo bayan tuban da shi Abdul Jabbar ɗin ya yi, sannan daga baya ya dawo ya warware. Duk da yake gogon naka ya dawo ya warware tubansa ne bayan gwamnatin jihar Kano ta yi facakali game da watsi da tuban nasa, a inda ta bayyana cewa ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba abu ne da ake tuba ba. To fa gogon naka har ya fara samun dama, a inda ya fito ya wani bidiyo mai takaitattun mantuna, a inda ya bayyana cewa wancan zaman muƙabala da aka yi wai drama ce kawai aka shirya. Hakan kuma ya biyo bayan wani dogon audio da Abdul Jabbar ɗin ya yi, a inda ya surutu da hayaniya, ya kuma ƙara maimaita irin waɗancan miyagun kalamai. Ya kira hakan da sunan wai martani ko amsoshi ga tambayoyin da aka yi masa a waccan muƙabala. To a yau ɗin nan ne dai muka samu rahoto da ɗumi-ɗumi cewa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta sake kai farmaki ga Abdul Jabbar, a inda ta ci nasarar farauce shi. To a halin da muke ciki dai yanzu, rahotanni na cewa Abdul Jabbar ɗin na can tsare a wajen 'yan sanda, kuma daga nan za a gurfanar da shi a gaban kotu domin a hukunta shi game da irin miyagun kalamai da ɓatanci da ya yi ga fiyayyen halitta Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam.